Jerin jaruman masana'antar Kannywood nan wanda ba 'yan ƙasar Najeriya ba ne, ba mallakin ƙasa ne ta Nijar. Manya-manyan jaruman da muka kawo muku a cikin wannan channel ɗin wanda ba 'yan ƙasa ba ne, za ku ji asalin tarihin waɗannan jaruman masana'antar Kannywood ɗin wanda ba 'yan ƙasar Najeriya ba ne, 'yan ƙasar Nijar ne a cikin wannan tasha tamu mai suna Bigola TV. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Bigola TV. To da Allah, inda wannan zuwan ka ne farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyon mu da kuma zafafa akan lokaci da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Bigola TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai suna Bigola TV. Mun gode da gudunmawar kallo da kuke bamu. To mai sauraro, ka karkade kunnen ka sannan ka gyara zama domin kallon wannan cikakken bidiyo na manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood guda 10 wanda ba 'yan mallakin ƙasa ta Najeriya ba ne, 'yan Nijar ne. Da farko dai wurin fara muku ta kan wannan shahararren mawaƙin wanda kowa ya fi sani shi da Auta M-Boy. Mawaƙi Auta M-Boy ba mallakin Najeriya ba ne, mawaƙi ne na ƙasar Nijar wanda amma kuma ya rayu ne a Najeriya, wanda kuma ya yi shura ne a masana'antar Kannywood, inda waƙoƙinsa suka fi tasiri a cikin masana'antar ta Kannywood. Mun zo muku ta biyu, Fati Niger, asalin babbar jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda ita ma mawaƙiya ce babba a cikin masana'antar. Ta daɗe tana rera manya-manyan waƙoƙi a cikin wannan masana'antar Kannywood shekara 15 baya. Ita ma wannan jaruma Fati Niger ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce, 'yar ƙasa ce ta Nijar. To mai sauraro, wayannan jarumai guda biyu ga ta ukun Aisha Humaira, wacce ita ce nan tirejira ta mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a yanzu haka a Kahutu Entertainment. Kamfanin Kahutu Entertainment, Aisha Humaira ta yi shura ita ma a wannan kamfani, wacce ita ce nan tirejira ta mawaƙin Dauda Kahutu Rarara, wanda duk wani abu da za a yi a kamfanin nan tare ake yi da wannan jaruma mai suna Aisha Humaira a cikin wannan kamfani na Kahutu Entertainment. Jarumar Aisha Humaira ta taka rawar gani sosai da sosai a cikin wannan masana'antar Kannywood din gabaki daya. Ga jarumar ta hudu za mu kawo muku, wacce aka fi sani da Rakiya Musa. Rakiya Musa Pusi babbar jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, ita wacce ta daɗe tana hawa waƙoƙin Sigar Zalimi ko mawaƙi Hamisu Breaker da sauran manya-manyan mawaƙa a cikin masana'antar Kannywood din. Rakiya Musa ita ma ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce, mallaki ce ta ƙasar Nijar din gabaki daya, wadda wannan jaruma ta daɗe tana taka rawar gani a cikin masana'antar Kannywood ita ma sosai da sosai. Idan mun kawo muku ta biyar, wacce aka fi sani da Zara Diamond, jaruman nan ta cikin fim ɗin Gidan Badamasi, wacce ta taka rawar gani a wannan waƙa ta Abdul Diwan wacce aka fi sani da Shalele. Jaruma Zara Diamond ita ma ta kai wani matsayi sosai, tana taka rawar gani a cikin masana'antar ta Kannywood. Kuma dukka wayannan jarumai guda biyar da muka kawo muku, dukkansu babu wani jarumi a cikinsu wanda ya dan cikin gari na Najeriya ne, ba dan nan bane, ba dan ƙasa ta Nijar ne. Kamar da kun ga muku wannan jarumai guda biyar, za mu kawo muku sauran jaruman biyar a bidiyon mu na gaba in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Wayannan jarumai biyar dai da muka kawo muku su na farko, dukkansu babu wata jaruma a cikinsu wacce 'yan Najeriya ce, duk ba 'yan Najeriya bane ba, mallakin wannan ƙasa ce, jamhuriyar Nijar. To mai sauraro, kai mun haɗu a cikin zazzafan bidiyon da za mu kawo muku a nan gaba domin ci gaban wannan shiri na jaruman da ba 'yan ƙasa ta Najeriya ba.